yau duk inda muka shigo kowa za ka lin su ministrori suka dinga tashi ga sanan kana ganin ai shi ne daga da wa alaikum salam barka da barka ana lafiya barka da sa'a ana lafiya barka da alaikum salam wa alaikum salam assalamu Idris. wani kasa Niger. daga wani Da Gaya. mana ina nufi a cikin Sun Europa abin da nake Belgium nake. Belgium ya yi kyau mun gode mun gode Ban samu gani sani ba sai da da muka yi ta nake a garin barin ta rige da shi. Saboda yana cewa sai juna. akwai kati na kati ya gama Okay, assalamu alaikum. mun gode wallahi Da nan Allah ya sa saura guda